Littafin wacece ita? Babi na 3. A kwana tashi ba wuya, ranar da za a sallame ta kuwa ta shiga tashin hankali don tana tunani inda rayuwarsu za ta ci gaba. Ita da ɗanta ga bawan Allah ya yi kyau, ya yi ɓulɓul kamar ba shi ba. Ko ta ina al'ummar Annabi taimaka musu suke da sutura da abinci. Ranar cike take da tashin hankali, tana zaune tana tunani. Wata attendant ta shigo ta ce, ina maman bawan Allah? Zinatu da sauri ta ce, gani. Gabanta na ta faɗuwa. Matar ta ce, ki je in ji Dr. Zaid. Amsawa ta yi da to, ta tashi da sauri ta yi bayan matar, ta je ofis ɗinsa ta shiga tare da sallama. Kallon ta yi sama da ƙasa ya kau da kai tare da faɗin zauna. Jikinta a sanyanye ta zauna tare da gaishe sa, ya amsa ciki-ciki. Ta ce, na gode da ɗawainiyar da ka yi da mu, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa da amin. Ya ɗan yi shiru, can ya ce, hop, kin san yau za a sallame ku ko? Ta amsa da jiki a sanye. Ya yi ɗan nazarinta kaɗan tare da faɗin, ina ne gidanku? Hankalin Zina nan da nan ya tashi, ta fara hawaye. Oh my God, ya faɗa. Don shi fa ba abin da ya tsana irin a tasa shi gaba a yi ta kuka. Malama, ban tambaye ki don ki min kuka ba fa. So nake na taimaka miki na mai da ke gidanku tunda ɗanki ya samu lafiya. A hankali ta kaɗa baki tare da faɗin, ni ma ban san gidanmu ba. Da sauri ya kalle ta ya ce, what? Ba zai taɓa yiwuwa a ce baki san gidanku ba. Sai dai idan cikin shegi kika yo aka kore ki, ko kuma kika aikata wani mummunan laifi. Kuka ta saka masa tare da faɗin, wallahi doctor ban san wacece ne ba. Ni da kawai na waye gari ne na gani da cikin Abdallah har zuwa haihuwarsa. Ta ci gaba da kuka kamar ranta zai fita. Shi dai Zaid ya kasa cewa komai, yana ta kallonta. Zinatu da take wani irin mugun kuka kamar ranta zai fita, yi shiru yana ta tunanin to ko dai ta yi losing memory ɗinta ne. Abin da ya raya kenan, ya kuma gaskata abin da ransa ya raya masa game da ita. Cewa ya ki min shiru, yanzu ba zan ƙara takura miki da tambaya ba. Ki je ki ɗauko ɗanki mu je gidanmu, ko don aiki kya dinga yi ana biyan ki kamin ki tuna gidanku. Ta ce to, ta je ta haɗa kayanta aka ba ta ɗanta tare da magunguna. Sannan ta yi ma 'yan ɗakin sallama suka tafi. Bawan Allah ko na ta barcinsa peacefully, bai ma sanya rayuwar take ciki ba. Haka ta saba shi a baya, ta ɗauki kayansu ta bi bayan Dr. Zaid. Ya mata alama da ta shiga gidan baya, ta buɗe ta tura musu kayansu sannan ta shiga. Ba wanda ya ce ma wani komai har suka isa gidansu Zaid da ke GRA Abaya Jidda Road. Ya yi hon, mai gadi ya zo da sauri ya buɗe, yana musu sannu da zuwa. Shi ko Zaid ko kallonsa bai yi ba. Ya shigo da motarsa yi fakin. Baba Salele na ganin Zinatu, ya zo da sauri tare da faɗin, Zinatu ke ce haka? Allah sarki, ya jikin bawan Allah? Ta amsa da sauƙi tare da miƙa masa ɗan ya amsa yana kallonsa. Shi kan gaskiya Zinatu ta bashi tausayi. Ya so zuwa duba ta, amma ba yanda zai ya bar bakin aikinsa. Zai yi gyaran murya tare da faɗin, ki jira ni anan, bari na ma Hajiya bayani aikin naki. Ta amsa da to. Yana wucewa Baba Salele ce, anya Zinatu, ba na tsammani Hajiya za ta bar ki zauna a gidan nan. Ina miki fatan alheri, amma matar nan ba ta da sosai da kirki ko kaɗan. Haka 'yan gidan nan kaf suke. Ni ma wani zubin sai na yi kamar na fasa aikin nan. Sai na yi tunani iyalina da ke ƙauye. Haka nake haƙuri balantana ga ki ga haɗa. Abin da nake tsoro kenan, jikin Zina da ya sanyi ƙalau tare da shiga tashin hankali. Wannan shi ake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Suna cikin magana da mai gadi sai ga Zaid ya fito daga gidan, ran shi ya tsananin ɓace. Ya ce, Zinatu ki yi haƙuri ki koma inda kika fito, don Hajiya ta ƙi yarda da aikinki a gidan nan. Zinatu ta yi shiru, hawaye na bin kumatunta. Ta ce, ba komai doctor,
na gode da taimakonka gare ni, Allah ya saka da alheri. Ta juya da sauri ta ɗauki ɗan kayanta ta saba ɗanta suka bar gidan. Cike da tausayawa zai kira ta, Zinatu da sauri ta waigo tare da tsayawa a inda take kuka. Ƙarasowa ya gabanta ya miko mata kuɗi ya ce gashi ki sayi abinci. Bai saurari godiyarta ba ya juya da sauri ya bar gurin. Jikinta a sanye ta bar gidan ta fara tafiya zuwa inda ta fito, wato ɗan ƙwangon da take ganinsa kamar shine gidansu ita da bawan Allah. Ajiye kayan da ta yi ta zauna a ƙasa tare da fara rera wani irin kuka mara sauti. Da ta kukan ba zai mata rana ba, ta tashi ta fita ta sayi wasu ledar fiya wata tare da 'yar ashana da maganin sauro Rambo. Tun ta san ɗanta bai daɗe da farfaɗowa daga cizo ba, ba za ta bari sauro ya masa illa ba. Shikenan ta dawo ta ɗaura alwala, ta gabatar da sallolinta, ta ja ɗanta ta zauna ta fara gyangyaɗi. Haka ba ta san sanda barci ɓarawo ya ɗauke ta ba, sai jin kiran sallar mangariba. Da sauri ta tashi ta ɗauki fiya wata ɗaya ta ɗanyi alwala, ta shimfiɗa ɗanta a 'yar zani ta yi sallah. Tana idarwa kuwa ta tashi ta buɗe kayansu, ta ɗauki magani ta ba bawan Allah. Haka ta zuba masa ido yana kallonta. Ƙara jawo ledarsu ta yi ta ɗauko ɗan ragowar abincinsu na asibiti ta soma ci, ta rage na safiya. Dare ya ɗan fara shiga ta yi isha, ta kunna musu maganin sauro tare da tofe su da addu'a, ta kwanta nan ta soma bacci. Gari na wayewa ta yi sallah sannan ta jawo lerarta ta irga ɗan kuɗin da ta ga naira 40,000 gare ta, ta yi hamdala ta ƙara gode ma Zaid tare da ƙara adana 'yan kuɗinta. Tashi ta yi ta fita ta samu Nafef ta ce malam don Allah kasuwa za ka kai ni. Ya ce wacce? Ta samu kanta da cewa Central. Ya ce ta shiga. Haka ta shiga ta je kasuwa ta musu sayayyar bokati da ɗan jarkata ta ruwa har da pant. Ta dawo ta sauka kenan a Nafef ta samu motar wani alhaji ƙofar kangonta, gaban ta yi mugun faduwa tare da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kar da wannan shine mai gidan, in dai haka ne to ta san koranta zai yi. Yanzu ina za ta je? Abinda ta faɗi kenan tare da yin shahadar faɗawa cikin kangon. Shigo alhaji binta yi da kallo tare da ƙara gaskata aikin bokansa mai gani har hanji. Jinta ta yi shiru, ba a zo an kore ta ba, ya sa ta watsar da tunanin ko mai gidan ne. Shigo alhaji bayan ya ga shigarta ya tada motarsa ya bar wajen tare da tunanin yadda zai zo da daddare ba tare da kowa ya gansa ba. Tun da mangariba ya yi, Zinatu take jin wani tashin hankali da faɗuwar gaba da ta rasa ko na menene. Ƙara matse ɗanta ta yi a jikinta kamar wani zai zo ya raba su. Haka ta yi ta addu'a har wajen isha da ƙyar ta samu barci mai nauyi ya ɗauke ta. Waje tsakiyar dare ta fara ji ana shafa mata jiki. Firgit ta farka tare da shirin ƙwalla ihu. Aka yi maza aka rufe mata baki. Dole ta yi shiru. Mutum ya daka mata tsawa tare da faɗin kimin shiru, wallahi zan kashe ki, ba wani abu nake nema a wajenki ba, face ki ɗan bani aron jikinki na ɗan mintuna. Gabanta ne ya faɗi, wani tashin hankali ya ƙara ziyartar ta tare da wani tsananin baƙin ciki. Kasa motsi ta yi gum tana jero addu'o'i cikin ranta. Haka tana ji tana gani mutumin nan ya mata fyaɗe, wa iyazu billah. Yana gama biyan buƙatarsa ya tashi ya barta. Ana ta fashe da wani irin kuka na fitar hankali. Lallai bata ga amfanin rayuwarta ba kuwa. Allahumma arjini fi musibati wa aklifni khairan minha. Ya Allah, kai ka san halin da nake ciki. Ubangiji kai gaggawar ɗaukar raina na samu na huta da wahalar rayuwar nan. Kuka take yi tare da jin wani irin tsananin baƙin ciki. Lallai rashin shelta ma wani babban tashin hankali ne da gidansu take haka ba za ta taɓa samun ta ba. Ƙara rushewa ta yi da kuka da ta tuna ita fa ba kowa ba ce, tunda ba ta iya tuna komai game da rayuwarta.
Haka ce ta kuka sosai kamar ranta zai fita daga kukan. Da ta ga kukan ba zai mata komai ba, ya sa ta miƙe da ƙyar tana jan ƙafa ta je ta yi wanka da bahonsu, ta tada kabbaran sallah wanda ta daɗe tana kuka a haka barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. A nan da mu tsaya a littafinmu na wacece ita babi na 3. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a babi na 4.